Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin gidan sarauta, inda a yau ma za ku ji halin da Mu'azzam ya shiga sakamakon cewa mahaifinsu wato mai martaba ya hana shi sarauta, inda a yanzu haka dai ta tabbata Prince Bello shi zai wakilci mahaifin nasa a matsayin mai martaba, inda mahaifinsa ya kira Mu'azzam tare da kuma Prince Bello, inda yake barin wasiya ko da bayan babu ransa bai yarda kowa ya wakilce shi ba in dai ba Prince Bello ba. Inda a yanzu haka dai Prince Bello ya nuna biyayya 100% akan umarnin da mahaifinsu ya bayar na mai martaba. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin nan kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. To mai sauraro, sai ku gyara zama domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha. To masu sauraro, me za ku iya cewa game da wannan lamari da yake shirin wakana a cikin shirin gidan sarauta, inda Mu'azzam yake son mulkin mahaifin nasa wato mai martaba, inda shi kuma mahaifin Mu'azzam mai martaba yake so a bawa Prince Bello wakilcin wannan kujera kafin ya samu lafiya, inda yake ba da wasiya a yanzu haka ba zai iya komawa kan kujerar nan ba, za a ci gaba da gudanar da mulki kamar yadda aka saba, inda babu shakka ya gane cewa Prince Bello shine zai mai daidai da abin da yake ra'ayinsa, kusan tausayinsu ɗaya ko kuma in ce kusan tunaninsu ɗaya a cikin wannan ƙayataccen shiri na gidan sarauta, inda za ku ji mu ɗauke da hirar Bintu da kuma Fa'iza a cikin gidan Prince Bello, inda aka komar da Fa'iza gidan Prince Bello kuma abin ya yi daɗi sosai, inda suka haɗa kansu domin ƙara juna. A yanzu haka dai Fa'iza ta kwantar da hankalinta a gidan Prince Bello. Shin kuna tunanin cewa Fa'iza za ta daina halin nata da ta saba, ko kuma dai za ta ci gaba da halin nata da ta saba? Inda a yanzu haka dai tun lokacin da Fa'iza ta koma gidan Prince Bello babu hayaniya ba tashin hankali a cikin wannan gida, face dai sai farin ciki mara yankewa, inda Bintu ta yi mamakin ganin yadda Fa'iza ta canja lokaci guda, da kuma abubuwan da suke ƙara faruwa na ban dariya da nishaɗi, da kuma ƙara wa juna danƙon soyayya a tsakaninsu a Prince Bello da kuma Bintu. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta duniyar labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. To masu sauraro, kada ku manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai.